jinjiri movies. A gurguje dai ba tare da ɓata lokaci ba, ina 'yan kasuwan nan Al'amin da Bashir? Aminan nan ko? Su. Ina jin ka mai gida, wani abu ne ya faru? A'a, babu abin da ya faru, kawai dan yana son haɗa hannu ne da su ta fannin kasuwanci. Ko ya kake gani? Wato gaskiya mai gida wannan tunani ne mai kyau. To amma mai gida wani hanzari ba gudu ba. Kana ganin cewa za su yarda da bukatun ka ba? To haka nake sa rai. To yanzu mai gida me zai hana ka bince su can wajen shakatawa? Kaga sai ku tattauna kawai a can. Ko da ya kake gani mai gida? Yes, Ibrahim, good idea. Hakan za a yi, can dan zan gayyace su. Dukura ba aminai, kowa na jin haushin kowa. Waye zai gyara aminai? Allah gafarta malam. Ina da tambaya ne. Ina jin ka. Yawancin matasan yanzu za ka ga ba su damu da karatu ba, wasu sun fi rike sana'a, wasu kuma sun kasance suna shaye-shaye, amma kuma da ka tambaye su menene dalilin da yasa suka ɗaura kansu a wannan abu, sai su ce maka ai haka Allah ya kaddara musu, ba daga su bane. Malam to dama Allah yana kaddara mu mutum abin da kai ka ɗaura ma kanka ne ko dai yaya abin yake, shine nake tambaya kan to ka san kowane bawa da irin kaddaran da Allah ya yi. Ba zai yi ka jefa kanka abin da Allah bai saka ba, ka ce wai shi ya saka. Rayuwa in ka tsara rayuwar ka insha Allah Allah bai taimaka wa shi ne a kowane irin yanayi na zuwa mutum daban-daban. Za ga wani ya taso cikin gata, cikin lura da kulawa, amma kuma ya ɗau rayuwar shi ya sa ta a hakan da bai kamata ba. Za ga mutum ya taso cikin rashin kulawa, amma ya ɗau rayuwar shi kuma ya sa ta a hanyar daidai. Kaga ya tashi yadda ake bukata. To rayuwa kowa yana zaben maka shi sai kuma Allah ya taimaka mishi. Ba wai ka zo ka kama shaye ba ka ce wai kai haka Allah ya kaddara maka. A'a, ka gane ai. Na gane. To yanzu malam, yanzu a fahimta na da ka fahimtar da ni, na fahimci cewa a rayuwa akwai abin da Allah ne ya kaddara maka, akwai kuma abin da kai ne kake ɗaura makanka, sannan kuma ka rinka rafuwa da cewa Allah ne ya ɗaura wa mutum. Kaga hakan malam ina tunanin kuskure ne ba karamin ko? Haka yake wannan mutum. Na gode da ka fahimce ni. Ka ga yanzu da kanka ka fahimci cewa rayuwa an ka ƙara ma kanka wani abu ba za ka gaɗa da Allah ba ka ce shi ya ƙara maka. Yanzu ka ga yanzu karatun nan da kake yi ba wanda suke kaga ba su yi kaje ka rinka musu goyi ba. Da fatan ka fahimce ni. Shi yanzu rayuwa a hankali ake bin shi. A bi iyaye, a rinka sallah a kan lokaci. Ka gane abin da iyaye suka saka kai a kan lokaci. Za ga rayuwarka ta tafi daidai. Ka gane malam shi kenan. A gobe za mu tashi inda muka tsaya kenan. Alhamdulillah sai gobe kenan.
kuma sai dare har da kyauta sai dare yanzu kun raba aminai kowa na jin haushin kowa waye zai gyara aminai ladan sana gurin Allah. Gida wai me ya faru ne kamun irin wannan kiran gaggawa? kamar ni a ce Al'amin da Bashir za su yi ma haka? Mai gida me suka yi ma ya kuka yi da su? Aminai ne ye kunga aminai kunga aminai wa yake sanya raba aminai bayan sun shaku da junansu suke yi wa kauna me aminai suka yi muku komai kuka yi kun makanku me aminai suka yi muku cin abinci har da barci har da yawo cinikayya makoma har da kyauta yanzu kun raba aminai kowa na jin haushin kowa waye zai gyara aminai ladan sana gurin Allah aminai. Gaskiya na ji daɗin wannan amsa kiran nawa da kuka yi. Gaskiya ne, ai babu damuwa. Gaskiya na ji daɗin. Na san cewa ba ku san musabbabin wannan kiran da ne muku ba. Gaskiya ne, amma ni gaskiya za mu so mu sani. To haka ne. Gaskiya dai za mu so mu sani. Dalilin da yasa ne muku wannan kiran shine to kun san dai Allah ya wadata ku da arziki. Kun san cewa din ni ma haka ne. So nake mu haɗa hannu da ku ta ɓangaren kasuwanci. Saboda ni ina ganin kasuwancinmu za ta bunƙasa, za ta faka sosai in Allah ya yarda. Ba mu kima ba, amma ka san dai mu da kai gaskiya akwai bambanci. Irin bambanci. Saboda kai a cikin kasuwancin akwai zalunci, akwai ha'inci, akwai zamba, sannan kuma akwai cin amana. Haka ne Bashir, gaskiya tafiyan mu da shi ba zai taɓa zuwa ɗaya ba. Gaskiya ban taɓa tsammanin wannan maganan zai fito daga bakinka ba Bashir. Shi Bashir duk maganan da ya faɗi a kanka ba ƙarya ne ba, saboda kai tafiyanka akwai haɗinci cikin ta kamar yadda ya faɗa, kuma su kaga su adalai ne, kaga kuwa wannan gamayya ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda gaskiya za ka iya watsa musu tafiya a matsayinsu na aminai. Ta maka dakata. Idan ina magana ka ƙara samun baki, saboda da masu gidanka nake magana. Gaskiya ne Alhaji Aliyu, wato kai ya ƙara sama baki. To ai ka san wannan haɗin da ka zo mana da shi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko ya sama baki ko bai sama ba, wannan maganan ba za mu taɓa lamuntar shi ba. Ko ya ka ce Bashir? Gaskiya ne al'amu, maganin ka dutse. Ba za mu taɓa yarda da wannan haɗin ba. To ku da kuke wannan magana, a cikin ku na taɓa cuta, na taɓa haƙinta a cikin ku. Ko da a ce a cikinmu baka taɓa zaluntar wani ba, to amma kuma ai kana zaluntar mutane kuma muna jin labari irin abubuwan da kake aikatawa. Ka kuwa mu muna na akan bakanmu, ba za mu taɓa iya haɗewa da kai ba gaskiya. Gaskiya ne. Hau ka ce ko? To ai shikenan za ku iya tafiya.
ba matsala tunda kuka ce ai za ku iya tafiya. Aminai, aminai, aminai ne, aminai ne, ye kunga aminai, aminai ne. To kaji yadda muka yi da su, wallahi na sha alwashi sai na raba kansu, wallahi sai na watsa tafiyarsu. Wai a ce har wannan yaron nasu Usama shi ma ya samu daman gaya min magana. Gaskiya ne. Wallahi shi ma in bai wasa ba sai abin ya shafe shi. To yanzu mai gida za a yi To yanzu Ibrahim abin da nake so da kai shine ka je ka kira min na Bangladesh ku zo tare, ina nan ina jiran ku. yes mai gida lalle ko sun gama yawo. Kowa na jin haushin kowa, waye zai gyara aminai, ladan sana gurin Allah, gurin Allah, aminai. Aminai, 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 kunga aminai, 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 aminai ne, aminai ne, ye kunga aminai, aminai ne, aminai ne. Na Bangladesh ban shi. Ya me yake goyi? Tun ɗazin nake uban neman ka na kara daga nan gashi kai baka da waya mai gida ne ya ce mu. To ai kai rike waya tsautsayi ne. Baka ji an ce zama guri ɗaya tsautsayi ne jiki biyu shi yasa ni ba na da waya kwata-kwata a rayuwa. Yanzu dai agogo dai kawai mai gida ne ce mu. Ta faru kenan. A mai gidan yana ina ne? Wallahi ina na daki. Tun da jin ma ce mu ma in biyan kira. Tukura ba aminai, kowa na jin haushin kowa, waye zai gyara aminai, ladan sana gurin Allah, gurin Allah, aminai. Aminai, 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 kunga aminai, aminai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allah ya bar mai gida. Da na Bangladesh din ne ya kawo shi. Ok, to yayi zauna Ibrahim. Gida barka da warhaka. Yawwa na Bangladesh, barka. Na ji daɗin zuwanka. Mai gida dama Ibrahim ne ya ce wai in zo kana nema na. Ni ne na aika shi na ce ya kira ka. Oke yayi mai gida, Allah da ya sa lafiya. A'a, ba fa lafiya ba. Ka sani cewa har in na neme ka, to ba lafiya. Haka ne mai gida, to ina jin ka. Ina fatan ka san Al-Amin da Bashir. Warai kuwa mai gida, duk garin nan waye bai san Al-Amin da Bashir ba. Kuma ka san Bashir yana da gani ko? Mana, na sani sunan sama Kale. Haka ne, lallai ka san shi. To yanzu ka san yadda za a yi? A'a mai gida sai ka faɗi. Yawwa, Khalid ɗin shi nake so ka ɗauko mu. Mai gida ban gane ba. Na Bangladesh. Abin da ka ji na faɗa shi nake nufi. To yanzu mai gida idan na ɗauko shi kai zan kawo ma koko na barci a wajena. A wajenka za ka aje shi. Idan ka aje shi a wajenka, zan baka lamban yayan shi. Ko da ma kai ai ba waya kake da shi ba. To amma dai za a san yadda za a yi kawai. Mai gida na fahimce ka, wannan kidnapping fa kenan. A'a, wannan ba kidnapping bane. Amma dai ka aje shi a gurinka kan na tsawon kwana 3.
a ƙarshen zan gaya ma yadda za ka yi da yara. gida ne fa ka sa na wai to menene fa'idan wai da ko yaron Ibrahim kenan ba za ka gane ba ne, zan fahimtar da ku amma sai lokaci ne. Na Bangladesh wannan aiki ne mai muhimmanci. Ku haɗu da yaranka, kama yaran nan da gaggawa. A'a mai gida, wannan aikin kamar yadda ka faɗi mai muhimmanci ne, ni kaɗai ya kamata na yi shi. Aminai, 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 kun ga aminai, aminai. Alami, ka san menene kuwa? A'a, Bashir ban sani ba sai ka faɗa. Kuna da muka yi da Alhaji Ali da gaskiya mun gaya mai maganganun da bai kamata a ce mun gaya mai su. Bashir, me yasa kai wannan magana? To wai ma tukunna wasu magana ne wanda muka gaya mai wanda bai dace a ce mun gaya mai su ba. Sama, na labarin yi ma wani tambaya guda da. Ok, ina jin ka, Allah ya sa na sani. Sama, ka tsaya ka duba ka yi nazari ka gani da kyau. Duk maganganun da muka gaya ma Alhaji Ali a wajen nan sai a tunanin ka sun dace. Gaskiya ba su dace ba. Saboda dawowar da muka yi na zauna ne nazari sosai. Na ga gaskiya duk wani maganganu da aka gaya mai a cikin maganin wallahi bai dace a ce an gaya mai su ba. Haka ne, to yanzu ya za a yi kenan. Cash, oh my god. Wallahi kamata ya yi a ce lokacin da ya zo mana da tsarin nashi mu ce mai ya bari mu je mu yi tunani. Ko ku dai ya kuke gani? Mana, kun ga kuwa idan muka ce mai haka sai mu zo mun kuma mu yi watsi da maganar nan shi. Wataƙila idan ya ji mu shiru zai fahimci ba ma son alƙallan nashi. Amma dai fa gaskiya mun riga mun tafka kuskure babba, saboda gaskiya a yanda na ga yana mana magana na ga ran shi ya ɓaci sosai. Kuma wallahi ni ina tsoron abin da zai iya biyo baya. Kun san faɗi da kuke ganin shi ba kuma mutunci gare shi ba. Mana, mun tafka kuskure amma ai ba tsoron shi muke ji. Duk abin da zai yi daidai da shi muke. A'a, dakata, gaskiya ko ni ina tsoron haɗa biban Dan Allah ma a bar magana kawai ya riga ya wuce. Har da barci, har da yawo, cinikayya, aminai kun ga aminai, wa yake sanya raba aminai bayan sun shaku da junansu suke yi wa ƙauna, me aminai suka yi muku ko na koyo wani beat. Yes. Ba ma zifa wallahi aka yi Baka jifa, ina jifa, baka jifa, ina jifa, baka jifa, ina jifa. ka
tuna ranan nan me faru da na aike ka ka siyo waina me kai ka gidansa Amina tabbas baka ji ina jifa nayi gaban amsa me kai ka gidansa Amina to ka ban kwano ka ce in kai wa Amina kam yanzu ina canjin 1000 dukkan hada na baiwa Amina na ce ka siyo waina da kyamata ne a cikin ranka ka ce na ce wai ka ba wa Amina ya san sai ka bani kuɗi na ina jifa malam ka kira ni ka ce ga kuɗi in baiwa Amina in ƙarya ne kai mudi ai kai ma ka ji abin da ya furta lallai mako malam Rabi'u Sabe da Halliru su ma sun ji abin da ka furta kam kira su dukansu mudi ai kana nan san da ya ce in kai wa Amina ka sha omo ne ko ka sha ganye ne ni ya bawan Allah ya tashi da 1000 canji sama kenan ka dauka ka bai wa Sakina mudi Amina na baiwa hadda faɗa ma Amina ka baiwa wallahi sai ka ba shi kuɗin shi ku bar shi kawai tara shi nake yi malam Rabi'u ai ka san ranan da mun ka siyo sarka a Kano ko yes ashe baka manta ba ka baiwa muhibban ne da sai bai je ya ba ai shi ma ranan kai ne nan ka ce in bai wani sai ba rufa mun baki ko in zo in karya ma fuska wawan yaro ni wallahi baka isa ba daman kai amina biki ne wallahi baka isa ka karya mun fuska ba kana magana ne to ni me nace ga wannan ka siyo mun kati in kai shirme wallahi sai na tattaka ka sai na tattaka ka wallahi sai na tattaka ka tattaka ka